Ya yi gari. Kuɗi kika samu ne? Kuɗi na samu. Yi gashi nan ina gani a hannu. Ni na ce maka ban da kuɗi ne? Tunda baya magana ba. Yawwa. Ahi. To. Wannan da kake gani ka siyo min hayi na ahirin. Hayi na ahirin. Hayi na ka siyo min na ahirin. Sai ka siyo min burodi. Burodi za ka siyo min. Ka siyo na ahirin. Mai laushin nan? Haba! Ina mai hannun nan! Za ki mulke shin nan. Haba! Ai mai wanka da mai hannu. To hi mai hannun a siyan ne 5. Shi ma sai a mulki a ciki kenan? Hi kuma burodin na ahirin. Ka ga haɗa 45 kenan. To shi ƙoi ɗin nan, nawa ake sai da ƙoi? Ina ji ko 5 ne? Kamar yaya? Mana. 5. Aji 5 ne, ban taɓa ci bakin san. Ma dai kana dai soya shi. To tun da 5 ne a suna ahirin kaga ya zama 8 kenan. Ko? Tun da 5 ne. Amma ina ai yawa. 8? 8 sai yawa. Ƙoi 8? Yawa. Za ki cinye shi? Ya ba. Minti nawa ne zan lahehi. Sai ka ce mai ya? A? Eh? Baka ga zubi na bane. Ina gani gaskiya. To sai me? Ka siyan tsire na 50. To. Tsiren 50. To wai ke da kike wannan magana duk yanzu na za a samu abubuwan nan yanzu a garin nan. Babu abin yi. To in dai babu abin yi yau zan koma ƙauye. To. In dai babu wannan abin yi zan koma ƙauye yau a Rabi. To za a samu. Za a samu. Ni kuma nawa ba. Sai kake a kan kuɗin duka? To ko dai dan wani abu ne ma sai samu kwai guda 5 ne ni ma dan soyo mu. Da kin gani kane ki kuma akwai amana. Ba amana tsakanin mu da ke? Bari mu fara zaman makoki kawai. Waye mutu kuma? A to 500 ita ai ta mutu. Amma ba ka kashe mun ai. Tafin da raja kenan yanzu 500 dan abin. Ni dai kawai na fara zaman makoki. A to ba za a yi haka ba. Yanzu dai za a je a so miki. Kika ce oina? Kwai 8.25. Sai man shanu nan da ake sawa kai kima dan mulko miki shi. Ko? Anya ka wanda masu takun na jiga ba. Kamuga. Nan ma ba. Kamuga. Eh? Kamuga. Kudin? A yanzu zan je su miki ai. Kare mu ga. An fasa. Ai gara rika jin duminta. Zan fita an jima. To yanzu ni zaki bakin ciki kenan dan wanda zan dan lasa ni ma kenan yanzu ba zan samu wanda lasa ba. Da in yi zaman makoki garan ma bakin ciki. To yanzu zan san inda zan aje ki kenan. Eh. Ba amana tsakanin mu da ke. Mu ba zama kike mun kenan. Eh. To yanzu ba ni kudi 200 ce da doka a cikin yawa. Sai da Ta me? Dan uwanki ne ni fa. Dan uwa na bincike. Hai. Da ki ba 200 yanzu ai ba ki wadi ba. To kin gaban 100. La ya fadi. Wa da wata. Ai ni bakin cikin da nake ma kuɗin nan da na ɗauko kare. Oke, akwai irin salaman a ciki kenan akwai. Ba dai bace dama a ciki. Ka san me? Ina ji. Ɗaukar jakata da ni. Bara akwai sa ciki kenan. Ba kuɗi zan ɗauko wani abu ne ɗauko. Shi kudin yana. Ka ɗauko zan ɗauko maka wani abu ne. Gani. Allah ya sa ni sun kowa ciki. Auda. Ya kake leƙa min jaka? Wai dan ko ne Allah ya sa ni sun ba. Tiagas ne wannan?
bara in je in lalibe ragowar kuɗin. Ya san sace masa kuɗinsa ne, kuɗinsa ne na sace. Ai dama,